Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar share domin kowa da kowa ya amfana. Kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na alƙawaranta zan mana bidiyo kan su mining guda 11 guda 14 da na turo nan WhatsApp da kuma sauran sharing links da nayi. Alhamdulillahi wannan shine bidiyo na biyu wanda zamu yi kan su wa'innan minings ɗin. Yanzu dai zamu zo zamu ci gaba da bidiyon mu. Yanzu bari mu ɗauko links ɗin dai inda muka ajiye su. Farko kamar yadda kuke gani na share rubutu kamar haka kwanakin baya. Idan kana so ka fara mining ɗin, farko ga nan link mun yi na farko dai, bidiyo na farko sai ka neme shi in baka gan shi ba. Ga nan na bidiyo na biyu kuma yanzu shine zamu yi shi akan wannan Yescoin game ɗin nan. Da zaran ka taɓa link ɗin ko daga wani social media aka turo ma shi, da zaran ka taɓa shi kamar haka zai kawo ka Telegram, zai nuna ma wuri kamar haka. Da ka zo zaka taɓa nan inda aka ce start, nan blue na ƙasa ɗin nan, nan inda aka ce start da blue rubutu ɗin nan, sai ka taɓa start kamar haka. Yawwa, ga nan wurin a ɗan nan sama ga nan inda aka ce play Yescoin, ƙasa kuma gashi an ce join community. A nan inda aka sa play Yescoin ɗin nan kenan, nan zaka zo ka sa yatsanka kamar haka ka dangwala. Bayan ya wuce ma ya kawo ka nan wurin, shi Yescoin dama kamar Notcoin da su Tapswap ɗin nan da ake yi, shi haka yake. Kawai zaka na sa 'yan yatsunka biyu ne kawai ko yatsa ɗaya. In ka sa sama da yatsu biyu kuma ba zai ma yi ba. Kawai iya yatsa biyu ne, ɗaya zuwa yatsa biyu shine yake wucewa kawai. Sannan ga nan wasu 'yan tax da zaka ƙara earning wasu free coins ɗin bayan ka abun nan. Daily za su na baka abubuwa da dama. Yanzu farko ga nan wani tax a sama nan wanda zai baka daman ka sake tara wasu 'yan coins. In ka zo ga daily reward nashi, wanda kullum in kana shigowa da adadin abunda za a baka. Yanzu for day 1 ran farko kenan an bamu guda 1000, ya ce completed, mun taɓa kan shi. Sannan yanzu ga nan wani sun ce ayi follow our Twitter account, sun ce ayi following Twitter account ɗin su, sai ka taɓa haka kamar haka, sai ka ce open link. Yanzu ya tafi da kai Twitter, da ya kai ka Twitter kayi following account ɗin, kana dawowa zaka zo ka taɓa nan inda aka ce check ɗin nan ƙasa, inda aka ce check kawai sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa check, in dai kayi following ɗin za su saka ma completed. Wa'innan coins ɗin da kake completing ga su nan a nan wurin suke taruwa. Yanzu sai kuma tax na gaba, ko da ke ba sai na tsaya ƙarisar da tax ba, kusan kowa sai yanda ake tax da sauran su. Kawai zaku zo ku yi ta tattaɓa wannan abun har sai wannan energy naku da suka sa muku ya ƙare, kamar dai yanda ake Tapswap da kuma Notcoin. Yawwa, Allah ya bamu sa'a. Sannan kada a manta da Allah, wannan sabon Telegram channel da muka buɗe, a mana alfarma a je a joinin nashi, saboda zamu ke sakan update ɗin a wa'innan wuraren. Sakamakon wasu lokutan ayyuka ya mana yawa ba ma samun mu rubuta mu sharing wa kowa da kowa. Amma in muka sa a wannan channel ɗin za a iya samun dama a zo a joinin. In ka zo zaka rubuta kawai Hausa kamar haka, sai ka rubuta live kamar haka, sai ka rubuta links kamar haka. Shikenan, kawai zaka taɓa sai kayi subscribing channel ɗin, shikenan. Daga nan duk sanda muka saki wani sabon update za ku samu labari daga shi wannan wurin. Mun gode, Allah ya bamu sa'a. Sannan masu team kar a manta a sharing wa teams, ka sharing wa team naka zai rage ma wasu tension ɗin, saboda in ka sharing kawai ka samu daman da ba sai